shiga damuwa. Baby na ta guje ne, baby na ta guje ne, ku zo ku tsaye ni. Baby na ta guje ni take ni take saurare na ba ta son ta je ko sauti na. Ta guje ni take ni cikin kunci ina ta kuka na zuciya bana hawaye ba. Dama na fido kwalla, dama na fido kwalla, abinda ya mini sauƙiya. Ki tausaya ki dawo gare ni baby na ke ɗaya nake so ke cikin zamto muradina. In baki dawo gare ni zan iya zauce ƙarshen kama a gani na yi hauka. Zuciya tana mararin ki masoyiya ta don Allah ki zo ki bani kulawa. Kada ki bar ni a ce da ni na hauka. Ko yanzu ina kokwantan kaina wai shin ina da hankali ko na zauce. Ina shigo cikin al'umma nune na suke ta yi suna kira ni na zauce. Don Allah ki taimake ni, baby na zo dawo. Kiɗe nake so a kalabi na ake ce ne bar mazaɓin zuciya ta ki zamto min uwa kun ƴaƴa na masoyiya. Da kiɗe ni lamunta ki zamto min gimshikin raina. Kiɗe ki nisa a ƙalabi na ki zamto babu wata ƙalabi na. Kada ki bar ni, idan Allah ki dawo, karki sani na yi ƙwalla. Tuni na riga na yi kukan zuciya, wayo mai sauna. Ta guje ni take ni ba ta san ta ga ko sautin muryana. Ya ku abokan raina ga sakuna sai ku kai ma mai sona. Yau ta guje ni take ni ta ce ban ba ta san ko ta ji sauti na.